lokaci. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Da sunan ilahu Allah sarkin da ya yi kowa, sarkin da ya yi sufa ya saka shi burge kowa. Sannun ka sannu cagayya sufa na kowa, ka zan farin wata sufa mai haska kowa. Sufa fage na lissafi ba ja da kai sam. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Ga kainuwa da shan Allah jinjina ga kowa, margamar da sannu goron dutse na sakkwatawa. Mai zamani uban mai laya mai haskakawa, sufa dubu na al'umma na yabon ka kullun. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Mai gidanka mai gidan kirki na faɗa ma kowa, shine ya ce na yi waƙar sufa na kowa. Abdul wai da sufa san babu mai rabawa, sai dai rabbi Allah sarkin da ya haɗawa. Allah ya ƙara jagora wai na kowa. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Sufa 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 ayya kai. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwani. Fa sufan lissafi shin waye za ya ja da kai gun lissafi? Sannu sufa ikon tabara bangon lissafi, kafi kwamfuta har da kalkuleto lissafi. Sai ka sa miliyan ta zamo 100 gun lissafi. Sannu sufa turmin sakar gida baza lissafi, mai 80 sufa mu je zuwa mai lissafi. Kayi kaurin suna birni da ƙauye a lissafi, ko ina jama'a na yabon ka sufan lissafi. Jinjina sufa dole ne a bi ka lissafi. Sufa gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Sufa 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 ayya kai. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Adon tafiya kin da waiwayawa ne, Abdul waye dole in yaba ma ne. Mai gidan sufa dole in yaba ma ne, kainuwa kake shukar ilahu mun gane. Abdul wai jarumi sadauki ne, dole ne na ba maka ra'ayina ne. Wani in ka mai wani za ya kushe ne, kayo haƙuri lokaci aboki ne. Rayuwa da wuya wasu ne sukan gane. Abdul wai kai da sufa Allah sarki ya ƙara zamani. Gafarin gani sufa dole in yaba ma, jama'a suna murna ƙauyuka da birni. Sufa ka zama uban lissafi da ba irinsa, Allah ya ƙara jagora mu je zuwa gwanina. Sufa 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 sufa